Wata Larai ta iya wake da shinkafa. Ni ba tun da na fara sana'a gadin na a na fara. Ita mai gida mugun munafiki ne ake samun ido. Dan daka ɗin ce ne. Zirka yanzu nake dakon baiwar Allah ne. Salamu alaikum. Mahaya Allah. A haka lamari ye. Ai tun ɗazu nake jiran ki fito. Wallahi tun daga ne tsurar ƙaunar ki ce na zo in yayyafa miki da. Ai na daɗe ina kina firgita na unguwan na ai. Mugun ƙaunar ki nake ina son ki. Wallahi. Amma malaka kana da hankali? Ai da gaske. Kana gani na da ciki ai ka san dai mata aure. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ai da hin kula wanda ka san wata mai ciki. Ai kina son ma ka ga kulawa da soyayya. Yanzu in muka in irin karshen jagoban nan kake nema ka nemo mai ciki yayi. Wallahi gobe ba nake so. Ai ga mata ko taura ko kuma wannan magariya. Wallahi tallahi ai ki bani lokacin ki kawai a samu ai lamarin. Amma gaskiya yanzu dai na tabbatar kai mahaukaci ne baka da hankali. Ban gane mahaukaci ba. Zaka bar nan ko sai ranka ya baci. Ban gane Da aure na? Auren ki na banza ka ga mu aure. Wani zami kawai. To nawa ake? Yanzu dai zan maka gargaɗi. Na ƙarshe. Miji na soja ne. Wallahi idan ka bari ya zo ya same ka a wannan gurin wallahi ka shi ka ya gudu. Da haka ka bar nan. Ce su sai karɓo Najeriya yanci. Su suka karɓo. Ka tsaya manan ka isa. Bayan ci gaba da sana'a ta ko barin unguwan ma zan wallahi. Da wanda ya ta sani a bala'i.